salati a gunshi manzona, alihi da sahabbansa yau awaƙi na, kasawa auren albarka har mu zo suna. Anya aure Khadija ce amarya, Zahraddini angwana kina tare da ke. Nazifu Boshan ne, wai ina ango, nace ina ango, amarya Khadija. Nazo da baitocin naku ne na soyayya, sai ku taso ku taka ƙauna ku nuna, da auren naku ne akai na soyayya, kai da matar Khadija mai kyawun niyya. Anya aure Khadija ce amarya, Zahraddini angwana kina tare da ke. Lokacin nasu ne a yau babu kunya, ga amarya Khadija yanzu ta shirya, za ta je gun aure batu na tarayya. Allahu sarki ya baki jarumin naki, za ku zauna da shi zama na aurenki. Anya aure Khadija ce amarya, Zahraddini angwana kina tare da ke. Tunatarwa za da yi wa gunnaki, ki ce ta manya, kina da tarbiyya, sannan da alkunya, ku zauna lafiya. Babu jayayya, ki yi mai biyayya, angonki ne, ki riƙe mijinki ne dija. Anya aure Khadija ce amarya, Zahraddini angwana kina tare da ke. Zahraddini angwa sanni sanninka, ga amarya Khadija yau ta zama taka, za ta je gun bauta a can gidan naka, za ku zauna a tare da ita matarka, sai ka damƙe ta amana ga ta an baka, ki da sha da tufafin ta ayyana gunka. Anya aure Khadija ce amarya, Zahraddini angwana kina tare da ke. Ilimi ko tarbiyya duk suna kanka, sai ka kare haƙƙin tarbiyya baka. Na san ka kai ango, kana da kyan hali, Khadija ta shaida, shi yasa ta aure ka. Matar ka ce, ita kin burin ka ce ango, zan yi baitocin gundangi na ango da amarya. Ya aure Khadija ce amarya, Zahraddini angwana kina tare da ke. Ga uwaye na ango yau suna murna, da uwaye na amarya ma suna murna, ta ƙawayen amarya yau suna murna, ga abokan ango su ma suna murna, magajiyan ango da amarya sun murna, hada ƙannan ango amarya na